alhakin Abdul Jabbar ne yake bin Abba gida-gida da Kwankwaso, in ji Umar MB. Fitaccen matashin malamin nan Umar MB ya fito da wata zazzafa kuma babbar magana inda yake tabbatar da ƙarfafa hasashensa cewa rabuwar Kwankwaso da Abba gida-gida a halin yanzu alhakin Abdul Jabbar ne. Da Kwankwaso da Abba gida-gida dukkansu sun zalunci Abdul Jabbar, sun ha'ince shi, sun kuma yaudare shi. Shi yasa Allah ya fara nuna musu a ƙwaryar shansu tun daga yanzu, in ji Umar MB. Har yanzu dai ɗaliban Abdul Jabbar da masoyansa ba su ga tsuntsu ba su ga tarko a jihar Kano, sun ma rasa inda za su shiga, sun rasa makama, sun rasa madogara, sun kuma rasa yadda za su yi akan al'amarin malaminsu wato Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wanda a yanzu haka ya kusa cika shekara 5 cif-cif a kulle a gidan gyaran hali wato kurkuku. Tabbas ɗaliban Abdul Jabbar ba su taɓa tsammani ko tunani ko shakka akan cewa gwamnan Kano Abba gida-gida in dai har ya zama gwamna a Kano zai yi wani abu na musamman, muhimmin abu, abin a zo a gani, abin bajinta akan matsalar malamin nasu wato Sheikh Abdul Jabbar. Sai dai yanzu tuni ɗaliban Abdul Jabbar ɗin sun fara cire rai akan wannan zato, sun fara fawwalawa, jikinsu ya riga ya yi sanyi, yanzu sun fara yarda da cewa babu wani taimako da gwamnan Kano Abba gida-gida zai yi musu akan wannan matsala ta malaminsu. Kamar yadda aka sani, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da shi da gwamnan Kano Abba gida-gida da kuma Sheikh Abdul Jabbar ka iya kiransu tamkar 'yan gida ɗaya, inda Kwankwaso a matsayinsa ne mai gida a gurin gwamnan Kano Abba gida-gida. Dukkansu Kwankwaso da Abba gida-gidan suna matuƙar girmama Abdul Jabbar, suna mutunta shi, suna kuma ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunarsu, wanda kuma dukkansu ukun nan wato Kwankwaso da Abdul Jabbar da Abba gida-gida ba su da wani abokin gaba wanda duniya ta sani lamba ɗaya kamar tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda Kwankwaso ya tsaya tsayin daka ba dare ba rana har ya zama silar da Abba gida-gida ya zama gwamnan jihar Kano, aka kifar da gwamnatin Ganduje da shi da tawagarsa. To yadda Kwankwaso ya tsaya wa Abba gida-gida akan ya zama gwamnan Kano, haka shi ma Abdul Jabbar ya tsaya wa Abba gida-gidan domin ya zama gwamna a jihar Kano. Sai dai yanzu Abba gida-gidan ya koma ya haɗe da wanda ake kallonsa a matsayin maƙiyinsa lamba ɗaya wato Ganduje. Yanzu sun zama 'yan gida ɗaya, 'yan tafiya ɗaya, 'yan jam'iyya ɗaya, inda Abban ya yi fatali da tafiyar mai gidansa wato Kwankwaso. Sannan kuma Abban duk da ya zama gwamnan Kano har yanzu ya ƙi yin komai akan matsalar Abdul Jabbar. To kar dai mu cika ku da surutu, bari ku ji waɗannan zafafan maganganu daga bakin Umar MB. Wannan magana ce kai tsaye game da Muhammadawa. Na ce Muhammadawa 'yan ɗariƙa, 'yan shi'a, 'yan ƙadiriya da 'yan ashabul kafi da sauran mumunai da suke zaune a Kano wanda suke kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A haƙiƙa 'yan uwa, lokaci ya yi da duniya ya kamata ta san matsayar Muhammadawa da matsayin mutanen Kano. Kun yi addu'a sosai game da aƙidiyar Abdul Jabbar. Dama kai kana naka ne, Allah na nasa. Idan kai addu'a ka bar wa Allah, shi zai kawo maka mafita. Wa man yattaqillaha, Allah ce yaj'al lahu, sai Allah ce makaraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to mafitar ba daga gare shi tsarin wannan mafitar yake ba, a'a Allah yake tsara yanda mafitar za ta zo. To Allah ne ya tsara yanda mafitar za ta zo. Shi yasa Allah ya fara raba kan waɗannan mutanen tun yanzu. Kwankwaso da shi kansa Abba, dukansu biyu sun zalunci Malam Abdul Jabbar na rashin adalci. Kwankwaso, kana kan mulkin Kano, masu dogon gemun nan suka kawo Malam Ibrahim Shekarau sai da suka kada ka. Bayan ka faɗi suka rinka binka da sharri a cikin garin Kano da gidajen rediyon Kano, sharri ta yau ta gobe ta jibi ta gata. Bayan sharrin nan da mutanen nan suka yi maka, baka mulkin ma kai magana game da gemu, suka ɗauki magana duka masallatansu suna yawo da ita.
da masallatan cikin Kano har na wajen garin Kano suna zagin ka, maƙiyin annabi, maƙiyin sunna annabi, ba ka san addinin musulunci. Sheikh Abdul Jabbar ya tsaya kan ƙadiyan nan yana yaƙi da ita, maganar gemu ya rinka rushe ta, sai da ya gamsar da al'umma saboda kai. Amma kun kusa ko sau ɗaya lokacin da aka ba gwamnati baka iya gaya wa abba duba al'amarin kunkwasa ba, baka taɓa ba. Kana nufin haka Allah zai bakka, ba zai jarabci ka ba? Wannan rashin adalcin da kai haka Allah zai kyale ka? To ka fara gani ne da kai yau, wallahi sai dai in ka tuba. Abba kai kuma mun ganka a durƙushe a gaban Sheikh Abdul Jabbar ya faɗo ta magana mai girma da bai kamata in nanata ta ba. ƴan uwa kun san magana. Ya ce ko za a yayi man lauhil mahfuz ya ga ba sunanka ne a rubuce ba. Kai, kana gabansa ba zan ma ci gaba da maganar ba. Sheikh Abdul Jabbar yi wannan maganar. Aka zo zaɓe, ka ci zaɓe, aka yi inconclusive, ya ce a'a a ba wanda ya ce fito yana yaƙi. Sai da ya baƙin jini a wajen Ganduje. Wannan shine asalin rigimarsa da Ganduje da ta kai shi wannan yanayi, saboda kai kaɗai Abba, ba saboda wa'azinsa ba, saboda kai kaɗai. Bayan nan ya fito ya gaya al'ummarsa su yi katin zaɓe saboda kai. Suka yi katin zaɓe, suka fita tururuwa suka zaɓe ka Abba, ka ci mulki. Me suke nema a wajenka? Adalci. Me suke nema? Adalci. Ba su ce ka cire Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar daga cikin ƙadiyar nan ba, daga cikin laifin nan ba, a'a, adalci suke bukata. Kuma shi Allah ya ce Ali, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, Allah ce ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce kada kiyayyar wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. Allah ce ku yi adalci. Lokacin da Malam Lawan ya yi wannan abun da aka kawo gabanka, ba kai nuna ƙarfin mulki ba saboda kana da wata ajanja a ranka ko? Sai ka gaya wa al'umma cewa maganar ka ɗauke ta ka kai ta shuhura, ka ce su duba su fitar maka da me, da yana da laifi ko bai da laifi, don wannan abu ne da ya danganci malinta. To lokacin da ya kawo, me ya hana ka ɗauki ƙadiyar Abdul Jabbar ka kai ta shuhura, ka ce su duba maka, kuma ka gaya musu da babban murya, kai fa wannan dalilin da suka baka har gaban Allah shine mafitarka, shine shaidarka, dan kai ba karatu kai ba. Idan suka duba wannan ƙadiyar suka ce ma Abdul Jabbar na da hannu a ciki, sai ka janye hannunka. Adalci kenan. In suka nuna cewa akwai wani abu da aka yi da ba daidai bane, sai ka yi adalci, abinda kadai mutan Kano suka nemi agun kamalan Abba. Kaɗi. To dama ƙarshen ne zai zo, don shi mulki da kake gani, ka duba saman kanka za ka gani. Wane ya zo ya tafi, don Allah ke ba da mulki, ƙulillahumma in ji Allah malikal mulki. tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine ke bada mulkin sa ga wanda yaso a lokacin da yaso, yake karba mulkin sa ya kwabe shi ga wanda yaso a lokacin da yaso. Allah yana ɗauko kaskantacce wanda bai isa ba daga cikin ashabul kafi, Allah zai bashi mulkin Kano. Kai da kake ganin ka kai kuma Allah zai kwace mulkin, dan shi komai a hannun Allah yake. Yan uwa, saƙon a dunkule shine dama sabuwar shekarar muke jira ta zo. To kun gane karatun ne ko in gaya muku? Ganduje da Abba da Sulon Tramol da masu gemun nan sun koma guri ɗaya, ita ce APC. Shin kun gane karatun ko sai na gaya muku? Wallahi in ba ku fito kun kwaci yancinku ba, wazifa a masallaci ma sai ya gagare ku. Za a zagi annabi, a ci mutuncin annabi, ba abinda kuka isa kuka yi. Yanzu maganar wani siyasa ni Kwankwasa ni waye, ku ajiye shi gefe, ku rabu da shi. Ku masu dangwala nake magana, ku ne kuke dangwala, ba 'yan siyasa ba. Saƙon shi ne, daga wannan shekarar ku fito ƙwanku da kwarkwatarku, ku yi mataimakin gwamnan Kano.
mun gan shi gurin maulidai ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma kafin ya hau wannan matsayin ya gaya wa duniya shi ɗan ɗariƙa ne. To ku gaya wa duniya ɗan ɗariƙa za ku yi a Kano, don ƙuri'in Kano ta ɗan ɗariƙa ce, su suke ba da ƙuri'a. Ku fito ku gaya wa mutane daga yau su fara tallansa. 'Yan ashabul kafi, inda gaske kuna kishin malamin, mutan Kano kuna kishin ɗariƙa ku, mutan Kano kuna kishin kanku, da gaske kanku kuke kishi, ba wani abu kuke kishi a baku kuɗi ba, da gaske. To ku fito daga yau ku nuna wa duniya ku mataimakin gwamna kuke, dan shi ɗan ɗariƙa ne. Ku fito ku yi tallansa. Me Kwankwaso ke takama in an yi iyo ni ne mai matasa, suwaye matasan 'yan dangwale? To ku fito kuma ku gaya wa duniya mataimakin gwamna za ku yi. In mutum ya ga dama ya ce siyasa ma muke yi, in ka ga dama ka ce siyasa. Muna da damar da za mu ajiye malintar a gefe kuma mu yi siyasa, don su ma malaman suna siyasar, muna kallon su, kuma mu ma 'yan ƙasa ne, muna da 'yancin ƙasa da mu yi siyasa. Kun faɗa. In mutum ya ga dama ya ce siyasa muke ko kamfen muka fito mu yi wa mataimakin gwamna, ya faɗa. Amma wallahi tallahi mafitar ku 'yan ashabul kafi, da kai ku zo ku yi tallan mataimakin gwamna. Ɗan ɗariƙa ne gaba da bayansa, da iyayensa da gidansu da kowa ɗan ɗariƙa ne, kuma yana kishin ɗariƙa, kuma yana kishin malaminku, kuma yana kishin ɗariƙar. Ita za ku zo ku gaya wa duniya sai mataimakin gwamna. Daga yau ku fara liƙa hotunansa a motocinku da mashinanku da gurin aikinku, ku shiga gidan rediyo, ku hau Facebook, ku liƙa profile ɗinku, ku gaya wa duniya mataimakin gwamna kuke yi. Daga yau in kuka ji saƙona ku fito ku fara. Daga yau ku fito ku fara. Ko ba komai za mu ce muna da alaƙa ai da shi Sheikh Abdul Jabbar. Dan ni secondary school ɗina Tarasu ne, duk wanda ya san ni Tarasu ya san nayi.